ji murna na makale ni na dan na kuda cikin jini so ya furda ya sakale kisa na a zuciyar kin ji ki kulle mai sona ki zama rufa ni kisa ya ni
faɗi tashi auren kishi nake nufi kullum ina zaman adashi domin ki nake ta sarrafi ki yarda da ni babu kyashi kare da ki zo da korafi idan ba ke mai sona ni za na tafi fada a rijiya na zamo ba ne mai ta dalar ɗinki na farko. I'm sorry. 3 2 1 action. Za mu saki waƙar. Za mu saki waƙar. Ai duk yana cikin abu kana jina da murmushi da fara za ka faɗa. Amma an ka ce za a saki ai sai a ɗauka ni na ce ma ka faɗa a ce za a saki. Za mu saki waƙar matan gida. In ce kai ba za ka yi musu sallama ba ce ba za ka ce salama alaikum. Salamu alaikum jama'a. Salamu alaikum jama'a. Ga mu nan Adam Garba, Abubakar Mishanda, Fatima Hussaini. Za a saki muku waƙar matan gida a yau a misalin karfe 7 waƙar Ado Gwanja waƙa ne mai daɗi mai nishaɗantarwa. Kai irin wannan sai mutane su ce ni da ci ma ku faɗa jama'a kuna ji za mu saka muku waƙar matan gida yau insha Allah da misalin karfe 7 na dare ko
Fati a dukkanin platforms ɗin mu. Na Big Shadda Global Resources ku saurare mu sannan kuma ku bibiye mu. Thank you. Wannan waƙar za ku ji daɗinta sosai kuma to bari dai sai da ku saurara za ku gane ko. Shirin tambaya a set ɗin ɗaukar fim ɗin wata shida. Alhaji Adamu, tambaya ce da mu. Wani tambaya ne Allah? Wai menene mun muki? Muki. Mun muki shine abin da muke kwashe shanu muna zuba kindirmo a cikin tukunya. Jama'a me mun muki? Ga mu a set ɗin wata shida. Dan Allah. Kai gaba ɗaya. Dama biredi ne? Wai mun muki sun ce biredi. Ai da Hausa ne. Mu ne ba mu san mun muki ba. Ayya, ƙaunar rikici a zuciya, ƙaunar rikici a zuciya. Masoyiya ta gani na zo, ki bani ƙauna in ji sanyi. Ayya. Na bawa duka sirri ina bidar riki babu sauyi. Ke kaɗai na zaɓa masoyiya ta da ke zana rayu, faɗar ki zana raɓa mai kyau da tsafta ke nake wagayo. Zuba ki wani kurɓa kaki karanta zuciya ta soyo. Farin ciki na za ya goyo idan har na same ki zan ji sanyi. Wajibi na baki dukkanin kulawa saboda so da ƙauna. Galibi ke kike haskakawa a sansani na raina. Ki zanabi ki bi ni babatin tsayawa har garin Kaduna. Babu ke raina zai yi ƙuna, zai shige cikin kaka na kayi. Sirka na zuciya na baki, sahiwa ki halittinta. Na rike ki da'iman baraki, wajibi na nanata. Ke na bawa duka ragamar mulki, masoyiya ki ririta. Har na aure ki na rabota, a zuciyata zan ji sanyi. La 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 la, ke nake muradi, makinki zan waradi. Zama da ke da daɗi, ki zo mu dinga taɗi. Farin ciki na ki kaɗai ce, ki bani ƙauna kar na zauce. Ki taimaka min kar ki kauce, ki bani ƙauna ki ce masoyi. bani kauna in ji sanyi. Hayya
na bawa duka sirri ina bidar riki babu sauyi